Sirrin gagarabadau. Wannan sirrin babban sirri ne na gagarabadau, sirrin saɓani da dukkanin wani tsautsayi, sirri ne na sammatsi ga dukkanin wata abin ƙi. To insha Allahu wannan sirrin idan ya kasance kana da maƙiya kana so Allah ya sa ka fi ƙarfin waɗannan maƙiyan, ko kuma kai mutum ne mai yawan tafiye-tafiye a kan hanya kana so dukkanin wani tsautsayi ko wani al'amarin abin ƙi da yake faruwa ga matafiya Allah ya kare ka, ko sharrin 'yan fashi ko sharrin da sauransu dai, to insha Allahu dukkanin wani abin ƙi in Allah yadda Allah zai kare ka. Alfarma Annabi da Alkur'ani yanda ake yin wannan sirrin, ana samun takarda fara sai a rubuta wannan hatimi da kuke gani ƙafa 11. In aka rubuta shi ƙafa 11 sai a yi laya guda 11 sai a je a kai wa badiko ya yi maka ɗamara. Insha Allahu idan aka tashi aka yi ma wannan ɗamarar, to duk inda za ka shiga ya kasance kana shiga da wannan sirrin a tare da kai. In Allah yadda duk inda ka shiga alfarma Annabi da Alkur'ani sai ka fito lafiya. Insha Allahu duk inda za ka je ko me yake faruwa a waje, insha Allahu sai ka yanda ka shiga mota lafiya, in Allah yadda sai ka fice ta lafiya. Yanda ka shiga gari lafiya, in Allah yadda sai ka fito lafiya. Kuma duk gidan da ka shiga lafiya, in Allah yadda sai ka fita daga gidan nan lafiya. Kowace hanya ka hau lafiya, insha Allahu sai Allah ya sauke ka lafiya. Lallai wannan sirrin mujarrabi ne, sahihi ne, kuma a riƙe shi a gwada. Izinin wannan sirrin shine a yi wa mun yi izinin wannan sirrin ga duk wanda ya yi wa Annabi salati a comment. Allah ya sa mu dace.